za ta fara maganar sai ta ce malam inda mai ɗakin ka ta iya gusa na ce ke gusa tashi sai ta tashi ta ce malam ka ga wa'annan yaran guda uku na ce na gan su ta ce wanda yanka masa rago ba babansu ba ne muna ganewa na yi shuru na ce maimaita don Allah ta ce wa'annan yaran guda uku sai ta sa yaran suka gusa kafin ma mu fara magana ce kai ku ta yi babbar ta yi sai dan karami da wani dan karami ta ce wa'annan yaran guda uku da kake gani malam wanda yanka masa rago miji na babansu bane ta ce kai magana bisa kan tuba Allah kofar shi a buɗe take yaya kes ina yake na yi shuru wallahi na ɗauke wuta na gama jiɗi sai ta ce bari baka labarin abin da ya faru ba na san shi aka aura mini shi ne zancen da nake yarinya ba ta so to illar in ba ta so a aura mata illar kuma in ta ce tana so kuma wanda bai dace ba ku tilasa ku kai ta gida ta ce ba na so ya zo ya ba da kuɗi a gidanmu uwata da babana suka ce kawai dole sai shi ni ku na ce ba na so ga wanda nake so suka hana suka aura mini shi ta ce wallahi malam zai bani kuɗin abinci in siyo abin daɗi na in ci ya dawo in ki cewa in ki mishi abincin wani lokaci in kulle gidan ya ƙare bugawa ya tahiyar shi ta ce kai malam mari na sha marin shi fari shiru bawan Allah ya shiru ya kalle ta ya juya ya fita ya tahiyar shi ta ce ƙwawa ya ƙi sake na marin shi nake amma ya ƙi sake na abincin ya bado ya kawo kayan in ƙi ya ƙi sake na in kulle gida ya zo ya yi duk abin da zai rasa da zai koma gurin abokan shi ya kwana in ƙi barin shi ya shigo amma haka nan muke ci gaba ta ce sai na samu wata dabara sai na haɗa shi da uwayen shi na sa gaba ɗaya bata da 'yan gidansu mamman shi baban shi 'yan uwan shi ta ce malam rana ɗaya tak sai bar garin ta ce har yau ba mu san ba inda yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ce malam da ya tahiya dama abin da nake nema kenan ta ce sai na tahi na matsa gurin alƙali ni a sallame ni saboda daman da wanda nake hari in aura ya sake ni sai na auro wancan ta ce malam tsaya ka gani ce don Allah ki bari za ta gwada mun duka a jikinta ƙuraje na bugu na ce a ki bari dakata tukun ainihin tuntuni ta hudu daga ma hankali na ta ce malam wannan da na aura kutufo kwabcewa a baki kashi da bulala ta ce wallahi kuma malam yana kwance zai ce mini in je gidan uwaye na ya kawo zaki ya dirma mini ce yau kaza yake so a dafa ya ce dole in zo in tada uwaye na hankali a samu abincin nan in zo in dawa dan ka in sha danyen duka na rasa kan gadon shi ta ce amma sai na gane hakkin wancan bawan Allah ne ta ce ba nan ba ya tsaya gidan haya wulakanci iri-iri gaba abinci baya nema nai ma ya sake ni kuma ya ki sake ita tada mata hankali sai ta ce amma ka san dalili matsalar da muka samu da wanda ya aure ni na farko da na kwatanta mishi ba na san shi hira sai ta kahira da ni da shi sai ce ni dama na san ba kya so na ai gurin malam wani dan tsahi dan tsibbin nan naje muka daure ki kuna gane matsalar ai na gaya muku kakki wulakanta shi ko ina ta kakki wulakanta shi kakku musu sharri kakku kaza za su iya kai diyarku gurin tsahi ta ce kawai sai bayan labarin malamin da ya mun tsahi shi yasa jama'a
malamtaka fa ba kawai dan mutum yana sa rawani bane ko hulla ko hararen kaya ko dan shine limami. Wallahi inda yana buga ƙasa dan tsahi ne, kafiri ne. Yana buga ƙasa zai zo ya rubuta sunayenku da wani a jikin allo na ƙarhe ayi kaza, billahi lazi tsahi ne. Kuma in ka bari kama wani gobe kai za a ma, in kama diyar wani diyar ka za a ma, in kama wani mammar wani za a ma mammarka. Shikenan tace da ya gaya mana haka nace okay, tace sai na sulube da daddare sai na je nima gurin malam. Ba shikenan ba, ba shi ya kulla ba. Tace na je na gaya mashi labari nace kaji abin da aka yace kuma ya yarda shi yayi tsahi. Tace to me nayi? Ya gaya mata diyar shi don kuma a juya. Allah, malaman tsubbu duk da ma malamai bane ba a ce masa bokaye ne kawai, in tsahi ne. Wallahi ba su yi ba. Yace malam ya mana muguwar tsada, na sai da kaf kayana na zo na zuba mashi kuɗin sai ya tsahi. Da ya tsahin wannan dan yaunin da nake ji ma sai idan rugujewa gaba daya. Tace tun da aka haka da masa shi gaba sai da bar gidan. Almuhim abin da nake so in gama mutanen mu shine mata su daina ma mutane wulakanci. Uwaye idan diyarku tana da samari, ku bi usulubi mai kyau a rabu lahiya. Kar wulakanci ya zama lokacin wulakanci bane. Ku yi taka tsantsan kuma ɗiyanku ƴan mata su iya ambatan Allah. Wallahi ba zuwa makaranta bane kadai. Ku zamnar da su ku ji yaya qul huwallahu su, yaya falakin su, yaya nasin su, yaya ayatul kursiyin su, yaya amanar rasul din su, yaya azkaru sabah wal masa. Suna kuma aikatawa. Ai ba na iya bane kadai, tana aikatawa. Ku yi ka bibiya. Ta yi azkar in bayan sallar asubahi, ta yi na lokacin sallar azhar. Wani kayan mamaki da zaka samu ga uwaye mata shi zaka yarinya ta zo kwanan bayan wata ta zo yarinya, uwa ta zo da diyarta a gidan aure. Gidan aure ta aihu, wai kuma ba ta da lafiya, tana da matsalar aljannu. Nace yaya ibada? Sai ya ta kura mata ido, aka kalli uwar. Sai ya tace ni gaskiya zan wani. Nace me gaskiya? Malam bata sallah. To in ba kya sallah ai ko matar aljani sai ta yi ki sauki. Matar aljani aljana ma sai ta yi ki sauki. Ba kya sallah ke? A na fara shekaran jiya. Wani diploma gare ki? Na yi BTS a kaza, na yi wane ne a kaza, na yi license a kaza, na yi master a kaza. Na ce okay, master, license, BTS, amma babu sallah. Ba kya sallah. Nace aljanni ya miki kaɗan wallahi. Ya bi ki a hankali. Ya bi ki a hankali. Shi ne yaran da muke da su. Su ne ƴan matan samarin da muke da su. Su ne matan da ake aura. Ba haɓa hijabi bane babu, akwai hijabi. To in bai sa hijabi ta huto ta koma gida kamar randa ta zamna. Wai babu sallah. A yi kiran sallar asuba tana barci, a yi kiran sallar azhar tana barci, ba ruwanta, harkokinta take. Amma in boko ne elle sera tout pour être à l'heure. Kuma za ta ɗauki lesson, kuma za ta je examen. Wannan babu daga ƙafa. In ana suna a kayan abinci hutu elle sera tout, tana gurin azamni, ba ta shome wannan gurin. Ana harkokin foyandi, wannan ma ai sai ta ji a lokaci. Amma za a yi kiran sallah a masallacin wancan, a yi kiran sallah a wancan masallacin, a yi kiran duk tana ji. An ƙi ba a yi, ana zamne. To illan ma wallahi za ka ji wata ta ce ai malam shi ma mijin fa baya yi.